muna cewa sai mun yi wa budurwa kayan sallah, har mu je mu takura wa kanmu, mu in ba mu mata ba hankalinmu ba zai kwanta ba. To wani zai takura wa kansa ya ce sai ya yi wa budurwa kayan sallah har kala 10, takalma kala 5. To idan ka duba ka lura, ko gidansu ba a mata wannan kala 10 kala 5 din ba, amma kai ka ɗauka maybe kai ko kala 2 ba kai wa kanka ba, da kala 1 za ka yi fita sallah. In kai fita ranar idi shi kenan ka gama fita, amma ka ɗauki budurwa ka yi mata kala 10, da mamanka ka je kai wa kala 2 kala 3 masu kyau masu tsada, ta ce Allah ya maka albarka, wallahi sai ka ga ci gaba a rayuwanka. Amma sai mu ɗauki kuɗi mu je mu wa budurwa kala 5 kala 10, atamfofi, shadda, har kuɗin wani lalle muke basu. To akan me? Dan mun ce kawai muna so, dan mun ce muna son ku, to ku daina son mu. Ni dai ba zan ƙara ba wata yarinya naira 1 ta ba, gwarin je in ba uwata ta shi min albarka akan in je in miki. Haka da budurwata ta kira ni, wai sallah ta to mata ɗinkin sallah. Na ce ke ni ba zan ba, bana ni ba dan asara bane ba. Yauwa ki je ki kira wayancan, dama na san ba ni kare bane ba, saboda duk mun san ku matan nan 'yan yaudara ne ku. Ki je ki kira ɗayan, shi maybe idan agwagwa ce ta yaye shi zai iya biki, amma ni ban da ni, bana Allah ya shi.